Yakwa ta balaga ta nuna. Ta balaga yau na fito neman haja. Haja ci. Yauwa ita nake so wayo Allah na. Don't go for one day. Ka wuji ka dira ne na da mai muna din di wa mu abata da mu yo yanka Atimbale. mai Fulla muso ko ngola ba fulla muso. Fulla muso. Fulla muso. Mai bo. Batang kawiralo. Mai jule popa. Mata so. Alo jongkun. Joda, arre kay nalo. Ni kali pasi itu. Kauru gol la mayo. Ada ba buwan? Ang ngini ta kauru. Ngini ta kauru. Kutu bola ko mo ko wala. Wanyo. Ni mo fulla usale sana to gala. Ni ya to ko. Masaka mangol. Serko Burkina Beloli. Burkina Ay. Karan ne mu de. Karan ne mu de.